حبيبي. شاري غنمو ميكون رمسامو مسانت مكومو دمين رايورمو كتنة تاكتي ميكيدان هوا وزاكي كتاسو ميتل بنت ميزان مصدوكي بابا صدق وبا عشرم نابو ميكي مونغو دي قرأينا غسيد وانا تنبين جماعة دسكة تارو كما كوكا حبورا كوكا دولة تنسافي كنا وانا ولي bamu zo da wani bada sau dan takarar mu a kira su taro da aka yi na sauran yan takarkara a Katsina wadanda shi ya dauki lokaci har azhar kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu ba al'ummar dutse hakuri mu ba al'ummar yan doma da yan gawa da dukkan masu bin wannan hanya hakuri mu ba al'ummar shargalle da dukkan wadanda suke bin hanyar nan hakuri kasancewar an yi taro a wannan wuri ya kashe hanya ya hana mutane bin su ba bukatar mu bace ba ba manufar mu bace ba ba san mu bane ba abin da ya faru shine shugaban karamar hukuma mai cikakken iko zababbe ko rike na tabbatar har da Allah bai yi fadar da Qur'ani aka zabe shi to da shi ya hana mu wuri inda za mu taro an mana wannan a zango kuma gashi an yi mana a dutse to mutane sun jajirce ko a gindin icce ne ko a gindin karkashin gada ne jama'a shirye suke ko a cikin gona ne jama'a shirye suke su taru kuma alhamdulillahi gashi mun taru kuma mu ba mu kunya a nuna mutanen da suka zo taron da aka yi nan garin na wannan jam'iyyar duk abin da aka nuna iyakan masu magana har aka gama ba a nuna ma duniya waɗanda suka taro rin ba kuma haka yake a mafi yawan wurare to mu muna so duniya ta gani jama'a sun zo jama'a sun amsa kira kuma sun nuna jarumta wai ko Buhari ya tabu je mu ne Katsina Katsina Dawazun Sheban Fatita Dawazun Sheban Fatita Dawazun Sheban Fatita Mashiruti Sheba Jigiri ah nan garin ma jigiri ne wa Mashiruti Sheba Jigiri Mashiruti Sheba Jigiri Duzi! Jama'a assalamu alaikum. Da farko kamar duraren da nake zuwa ina mai sa ma yan duje albarka Allah shi muku albarka. Allah shi muku albarka. Allah shi muku albarka. Dalili shine wannan karamci da aka yi mana mun gode Allah ya saka muku. Kuma mun ƙara samun kwanciyar hankali da natsuwa cewa kwanan nan wannan azzalumin jam'iyyar da azzalumin mutanen za mu kakkaɓe su mu girgiɗe su mu harfe su ku shirya babu wata ƙarya da ɗaya APC zai zo ya yi ma mutane ƙarya suke yi ku sani ku san mai wa da rani abubuwan da muka ɗauki alƙawari muka bi su muna tsammani da gaske suke dukkansu ɗaya-ɗaya-ɗaya sun karya su su yi alƙawari da sahe da rana su ce ba su san da wannan alƙawarin ba za su yi ta bin ku yanzu da maganar kuɗaɗe da ake rabawa na tallafi wanda ya ma ƙare dama wannan disamba ɗin yake ƙarewa
kada wani ya ƙara zuwa ya rude ku da kudin da za a fara na tallafi na 2020 kuma ma ko an bada na ku ne da ma kudin ku ne ba wanda ya maka wata rana da ya baka 2020 saboda haka in sun zo ku shaho gazar ku shaho mahoda ku kalle su ido da ido ku ce musu ku mai yau da rana ba mu yi kun sani ina zuwa in bi su in coka na misalci in gaya musu ko kun sani ko to kuma kowa ya koma a mazaɓata duk wanda ya zo da yar babbar riga tana wage ya ce kai sa idan ka cikin nawo an cuce mu da harko yanzu ba a ƙara yadda a cuce mu wani bisin lalaba sun raba ma kansu to ina tabbatar muku da cewa takaddar tsire ta yi wannan takaddar daraja in Allah ya kawo mu tsare PDP ba za mu amince da wannan zaluncin ba ko mu sai abun hawa ko mu gina gida a'a muna yi ne domin gwagwarmaya mu tabbatar da cewa mun ba da gudunmuwar mu al'umma ta ci gaba muna yi ne domin mu tabbatar da cewa zalintar da ake ma al'umma kasar nan mun zama sallar kawo karshen shi muna yi ne don mu tabbatar da cewa mun yi abubuwa na alkhairi wanda ko ba rayuwar mu za ku riga kallo in kuka ji sunan mu ko kuka wuce kuka ga abubuwan da aka yi ku mana addu'a ta bi mu har inda muke kwance da izinin Allah amince kuma ina tabbatar muku yaran mu wanda suke zaune babu aikin yi muna da tsare-tsare wanda da izinin Allah muna so matasa ku yi alfahari da wannan tafiya tamu ya zamanto kuna dogaro da kanku ya zamanto kun samu abin yi an daina zaman kashe wando da ake yi yadda mata suka yi suka nuna suna kishin tafiyar nan wannan shi ma ina so mu tabbatar musu da cewa akwai tsare-tsare daban-daban na mata wanda za su kasance suna alfahari da kanshi share gumin mu mai kaunar mu samu mai san taimakon mu domin rayuwar mu ka tsallata ka ce mai gidan Hauwa zaki ka taso mijin binta mai Zainab sa dauki baban sa da uban Ashraf na mu mai ki PDP power APC yan waje mu da asasta mu kutar ni binda mun sallame maja da kwarar hujja Lado da mazansu yanzu sun fada danja Lado ne gwamna mun ba shi amana girma dan takarar gwamnati ta kasara sanata garba kuma da mulki tare da wacce take cikin kitar Ahmed Aminu ya fara didi ne to kana kan ne yawa sana dokan girma sanata zafafe kuma dan takarar sanata doji siri Ahmed Babake ta mai girma malbasa kasina Haji Mundusi wannan babbar tawaga ce ta zo wannan fada mai dimbin tarihi mai dimbin albarka domin a sa mata albarka jirgin Annabi Nuhu ne wanda ya saka yau gaban dutse kuma babban masarauta mai dimbin tarihi wadda masarautar da take da imani da sanin Muhammadu sallallahu alaihi yau wannan tawaga ce ta saka wannan babban masarauta domin neman tabarikinka domin neman goyon bayanka domin addu'arka tare da kai da magadanka yau ki ya sanya muke gabatar da dan takarar gwamna sanata Garba Yakubu da dan mulki yau mai girma malu sanata Haji Mutsi yau gwaga babbar tawaga wannan ta jam'iyyar PDP ta daga kan dan takarar
shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa dan takarar gwamnatin jihar Katsina sanata Garba Abdullahi dan barke dan takarar sanata na Daura Zoo Ahmed Babba Keita da kuma dan takarar House Boy Mahijusi da kuma dan takarar majalisar jihar yanzu da babban dabba da mutane yanzu sai da dan takarar gwamnatin sanata masu zama an jawo kata daga dai sauran masu sakawa da girma wani su kuma da jiki wannan ne da wakaci ce ya yi mun zaɓe ne na zai yi mun zaɓe ne da matsayin da matakin shugaban kasa a matsayin sassa muka zo daga wani sassa da wani sassa da kasa domin ka samu shi barka shawarar kuma goyon baya me jima kuma da kasa sun yi matsayin ka na wanda ka yi kuna cikin al'umma kuna shugaban da al'umma kun san yadda halin kasa sun yi ciki rashin tsaro halin rayuwa a kasa sun yi tsaro ne da wanda ba muna wannan gwagwar bayanan da ne mu ba da mu mun Allah ka ta nasara da cewa mu ta sala na kasar sai da wato wato ta sun ya ta fara da ku da Allah ka kawo wannan guri wannan mu kuma sai mun ne shi ba ne kuma iyaye wanda duk yazo gare ka ya sanan maka yana neman wani abu kuma ya nemi ka sa ta bare ka ko ba komi kuka tsaya nan ya biya don wanda ya san da kai ya yadda da mu kamar ka kike muka ta ka kike ba ka dawo kamar yadda kuka zo nan wannan yana daga cikin ladabi na nema farko a nema ga Allah sana a bi jama'a a ba su dama su nema gare su sana kuma ƙarshe wayyoni wayyo kaina wayyo kasar gaduna wayyoni wayyo kaina wayyo kasar gaduna wayyoni wayyo kaina Najeriya tu shaina wayyoni wayyo kaina wayyo kasar gaduna wayyoni wayyo kaina Najeriya tu shaina wayyoni wayyo kaina sai mun bata sai mun bata wuta sai mun bata wuta rabuce sai mun bata wuta sai mun bata wuta sai mun bata wuta sai mun bata wuta maza maza sai mun bata wuta maza maza sai mun bata wuta ita tafiyar sai an fidda uwa kasa suna na alawiya aikace-aikacen gidana baya taba hana ni na dauko wayata na duba abin da nake so musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Kiru Katsina muna karuwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu ni alawiya ina shiga pagein su musamman Instagram WhatsApp da sauran su musamman YouTube channel din su akwai nishadantarwa fatakarwa hade da ilmantarwa Zamani Media tashar al'umma sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng